tsohuwar 'yar duniya ba tsoron ki nake ba. Da kuma sabuwar 'yar duniya ba? Wallahi sai na miki dan banzan duka a gurin nan. Ga ki uwata, ina kallon ki tsaki mun duka. Kar ki mun kuri da cika baki, na faɗa miki ba ke ba shi. Abin dariya wai yaro ya tsinta wa kore. Albishirinki shi yake bi na ba ni nake bin sa ba. Don haka ki koma gida ki ce wa tsoho ya daina kula ni. Tunda shi ɗanki ne kin isa da shi. Amma ni sai gani sai hange. Gaskiya ne. Kin ga kishiyar taki ba karamin bala'i bace. Sai kin tashi tsaye a kanta. Dan wallahi in baki tashi tsaye ba halaka ki ma take so ta yi, rayuwar ki ma take nema. Ba karaman miyar hatsabibiya bace. Gashi nan, duk gashi nan ko ina na abin nan sunanta ne abin nan ita ce take fitowa. Malam, to ai ni ba ni da kishiya, ni kadai ce a gurin mijina. Baran ƙara duba akwai loje cikin nadi. Mijinki ne zai ƙara aure, kin ga ko zama ai bai kama ki ba. Wallahi zama bai kama ki ba. Malam aure kuma? Warai kuwa, aure zai ƙara. To malam ai mijina ne ya aiko ni gurin ka, akuya ta ce ta bata ta ce min in zo in same ka. Dakata. Haba, ko da naji. Dan isa tun ɗazu nake buga ƙasar na hega kofato. Tun ɗazu nake buga ƙasar na hega baƙaƙen kofato a ciki. Haba, ko da naji. To yanzu wani mataki za a ɗauka? Malam to yanzu me abin yi, ni dai kawai akuya ta fito. Haba, ki kwantar da hankalinki, zan faɗa miki inda za ki je ki ga akuyarki. Yawwa malam, ina son akuyan nan kamar raina. Haba, an gama ai wannan aiki mai sauƙi ne, kai ki damu. Akuyarki ba ta yi nisa ba, zakaru za ki kawo mana guda 3 sai a zubar da jininsu sai mu yi aiki don haka duk wanda ya saci akuyarki da kansa za mu matsa shi zai dawo da akuyar taki. Ai ba a shiga dawa don wasa. Malam, zakaru har 3 ba su yi yawa ba? A'a, zakaru 3 ba su yi yawa ba, cika umarni ne, ko zakaru 3 ko kuma kuɗin zakarin a je a siyo. To malam, bari na je na samo kuɗin, don samo zakaru zai mun wahala. Yawwa, haba, ko da na ji, hakan ya fi sauƙi, ina sauraron ki. To malam, bari in koma sai ka ji ni zan kawo kuɗin. To Allah saka da alkhairi. To nagode malam, nagode malam. To, koyaushe za ta kawo kuɗin zakarin kai, amma fa na so fa in ji kunya fa, kai na ma fa ji alƙur'an, billahi lazi na ji kunya, haba. Ina yi ne? Lafiya lau. Na gajiya. Ba gajiya. Ya gida. Lafiya kalau. Kwana biyu shiru baka ji mana ba. Wallahi ba. Lafiya kalau. Ai daga gidan mutumin nake. Allah sarki yanzu haka yana can yana baccin nan, ka san kaman ka sa haka yake da bacci. Talatu daga ina haka? Akuya ta aka ɗauke, shine aka ce min na je gurinsa, yana aiki sosai, akuya ta za ta dawo. Me kake wajen wannan mutucin malam? Macuci kuma? Kwarai kuwa wannan mutuci ne madanfari. Kuma fa ni ma na sha jinin jikina don lokacin da na je gurinsa kawai kama yake min. Kuɗinki kawai zai ci kuma akwai ki ba za ta taɓa dawowa ba. Na shiga uku, to yanzu ya zan yi? Akwai wata shawara. Ina jin ka. Baraka, ina jin ki sai kuma akai yaya. Ayyo ma ba ta na gama sai da kaya na muka da shi mun haɗu da mutumin ya bani 2000. 2000 Baraka. Ba ni sunan. Ki ce abun nayi ne gawa da gafi ne.
Lalle wannan mutum da gaske yake baraka. Ai mun gama aiki. Wallahi mama. 2000 fa. A lalle wannan mutum ne yi. Taku ta zo ɗaya mun samu kuɗi. Lalle baraka kin ga wa'annan kuɗaɗen da kike ganin su? Tara su zan ringa yi. Da su zan yi tsarin ɗaki. Da gaske mama? Kai? Ai ke wallahi tallahi ɗakin ki sai ya fi na kowace a garin nan. Ai ni na haihu. A to ke ma dai kin gani baraka. Rayuwar yanzu ta riga ta zama iya kuɗinka, iya shagalinka. Dan haka wannan tsoho, ki da ɗaukar shi tsoho sa a ranki yaro ne. Sai ma kuwa ka.